malam sallam. Malam sallam mutumin arziki suna ne, mutuwa ce, aiki ne na alheri. Masallatai duk inda ka ga an shafe masallacin garin nan, karkarar nan, ishi ya ringa wannan kokarin ga taimakon jama'a. In aka ce wannan za shi maka za ka sai da gudunmuwa. Ya hakuri, amin alaikum salam. Baba ina wuni? Lafiya lau. Amin lafiya. Ya hakurin mu. Hakuri nawa kuma? Malam sallau mana. Malam sallau? Tau, baba ka san malam sallau ba. Abun ne gidan karuwansa sun fi guda 50. Malam sallau gidan caca, in aka ce gidan caca na malam sallau sun fi guda 200. Sannan ladidi ta yin gaba shi ya mata ciki.